Yarinya, Allah ya taimake ki kuma kin san ita soyayya ta ko ina tana ulluwa. Kin ga tunda muka hango ki mu Allah ne kamu da ki arziki muke bi mu. Yarinya, mun nemi aure ba mu san yaudara ba ko? Kin ga mun da muka zo. Kar ki daina mu. Yarinya bai Allah, kin san bin Umar na Nijar? Bin Umar. Kin san Bahar Ori ba? Kin san Muhammad Yusuf da ya tukunna na Nijar? Da ya kaji. Ai duk duniya ma ba ai wanda suka kafa tarihi suka gyara ƙasa ma aka bi umarninsu kai su fa wannan bari in gama gaskiyar lamari a Niger din ma in kaji ana constitution din Niger ai su ne constitution din. Allahu akbar ka san shi bin Umar shi ne ice maka auren farko ka manta san neman aure ice ka zo ka wannan to kuma har yanzu tana nan saboda haka zamu zo gunki ne yawa zaki ya taba zaki sha sigari kulaf zaki je in ga miki kulaf zaki je nat kulaf zaki je dansa kulaf zaki rawa banjo zaki sliding. Wannan wani irin aure ne sai ka ce na arna? Ba arna bane mu a wajen mu zaki iya giya da biredi ma ko ki sha giya da gida. Kawai ki sha giya yadda ranke ke so. Ba mu dauki komai wannan kai zuwa ke ina kika ɗebo min wa'annan kaman ƴan iska. Ranka sai kanka ne. Kai dakata, kai na bi ka iskanci. Shekara ta 8 a Lagos ina sai da dutsen goge kaushi. Kul! Baba, kai wannan shekarun kai ne mai kangwanta? Ni ne mai kangwanta ko ne mai kangwanta? Oh, ma'ana kai ne babanta? Ni ne. To ungwana, rike wannan kawai kai shiru baki. Kawai ka je dafe kawai. Muna so ka ba mu inda zamu je. Muna so ka ba mu inda zamu je. Ai na kika samo su? Yan albarka ne. Ai wannan babansa wali ne, shine wali mai kargoni ko baba na shine wali mai damiya. Ka san da muke ka san da muke so da kai yanzu. Ina je. Nan wajen akwai rana ka ba mu inda zamu je mu gidan mu mu. In to ai zance anan ba anan ba. Ku shiga daga ciki. Amma kowa ne waje. Ba ma kowa a ciki. Ba sirri. Ki shiga ɗakin nan na can na ƙarshe. Me sabuwar katifan nan ki saki lafulen sosai. Yarinya ce yan arziki kika tsebo. Yarinya cire hijabin nan. Kike yan alheri ne. Ina nan. Kuma da to har ka bar kowa shigo gidan nan. Me? Ina nan yaro. Ina nan. Maza. La ila. Wannan yara yan albarka ne ashe. Alhamdulillah. Yawwa mun gode Allah saka amin mun gode to sai idan mun dawo gobe inda kari ma a karama kar kuna dade ba komai dai komai dai yayi normal ba ka ai ba laifi bane to kar a ninka dadewa za mu dawo gobe zance ba matsala ba canji Allah ya muku albarka mun dawo za a iya karama ma alhamdulillah a kina da kashin arziki ko ke kina mu je ciki ga mu gyaggyara abin nan din